Na zo wannan kafa ne domin in mai da martani game da wani rahoto da wani ɗan jarida Zurataini Mustapha Ƙaraye ya saki a manhajarsa ta Magana Jari da yake yunƙurin ɓatanci ga jagoranmu Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kuma jagoran hukumar Hizba na jihar Kano, bisa zargin shinkafa da gwamnatin jihar Kano mai albarka ta raba. Gaskiya Zurataini ni ban yi mamaki ba, domin na san wane ne Zurataini. Zurataini mutum ne da ya shahara wajen yin ɓatanci ga masu mutunci a jihar Kano, wanda 'yan siyasa da yawa suna kuka da wannan. Ya tsallake yanzu abin nasa ya tsallake 'yan siyasa kuma ya dawo hannun malamai, wanda muna ganin hakan ba daidai ba ne, kuma ba za mu zuba ido muna kallon ana taɓa muhibba da mutunci na malamanmu ba. Wannan ta sa dole mu zo mu yi maka raddi, mu gaya maka cewar ba haka abin yake ba. A ƙa'ida ta aikin jarida, musamman Article 2 na Nigerian Code of Ethics for Journalists, ya ba da damar cewar kafin a saki kowane irin rahoto aka samu, kowane irin labari, akwai abin da ake kira balancing, sai an je an yi balancing. Haka kuma idan ka koma kundin tsarin mulkin Najeriya, sashi na 36 ƙaramin sashi na 1 ya ba da damar cewar duk sanda aka ji wani ɓangare a saurari ɗaya ɓangaren domin tabbatar da adalci. Zurataini, ya kamata ka sani adadin shinkafar da ka ce ma allocation ɗin da ka ce an ba wa Hizba, tun daga nan shi ya nuna mana cewar baka yi bincike ba, ko kuma magulmatan da suka kawo maka ba su gaya maka daidai ba. Ina so in amfani da wannan damar in tuna wa Zurataini cewar Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya gaya mana cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Idan ba haka ba za a zo ƙarshe nadama za a yi. Baka je ka bincika ba, baka tambayi hukumar Hizba ba, baka tambayi su waɗanda suka ba da allocations ɗin ba, amma haka kawai haka tsiga zai ka tashi ka shiga media don ka taɓa martabar masu martaba. To ba za mu lamunci haka ba. Wannan ya zama wajibi a cikin kwanaki 7 ka janye kalamanka. In ba haka ba, to za mu kai ka ga kotu domin ka tabbatar da wannan abubuwan da aka yi. Haka kuma ina so amfani da wannan dama in ja hankalin Zurataini da 'yan tawagarsa da suka kawo masa gulma cewar ga abin da yake faruwa a Hizba. Ai idan kishin Hizba kuke yi, na yi tunanin cewar Zurataini sai ya haɗa wani program domin al'ummar jihar Kano da gwamnati su shigo harkar Hizba, su zo su taimaka wa Hizba. Amma ba a'a dukkanin alkhairan da hukumar Hizba da jagororin hukumar Hizba suke yi, a'a ka rufe idonka saboda wani political wani abu naka na daban. So don haka muna son mai amfani da wannan dama mu jawo hankalin al'umma da su yi Allah wadai da wannan rahoto da Zurataini Mustapha ya saki. Ba komai bane a ciki illa baƙin ciki, illa ƙoƙarin ɓata wa manya suna, musamman shi babban kwamanda, wanda a lokacin da aka yi wannan rabo kwamanda baya gari. A lokacin da gwamnati ta bada wannan shinkafa, kwamanda baya gari, ya yi handing over, ya tafi tafsiri a garin Gombe. Amma abin takaici, an ɗau hoton babban kwamanda an liƙa shi, ana aibata shi da shinkafar da bata kai ta kawo ba. Na mai tabbatarwa da al'ummar jihar Kano su je su bincika su ji. Deputy Commander General kadai ya raba shinkafa ta fi buhu 100. Haka shi ma babban Director General, haka shi jagoran mu shehi, haka babban kwamanda ya raba ta fi tirela 1 wallahi. Su kansu waɗanda suka zo suka yi gulmar, suka kawo wa Sidi Mustapha ɗan jagaliyan ɗan jarida, ya zo ya saki labarin ba tare da ya bincika ba. A ƙarshe Zurataini Mustapha da ya janye kalamansa cikin kwanaki 7, idan ba haka ba kuma to za mu kai shi gaba domin ya zo ya bisa zargin ya ɓata wa jagoranmu da hukumar mu suna.